Alal misali a ce kun shiga cikin wani hadari wanda har ya kai ga kuna neman ku rasa rayuwarku. Shin kun san da cewa wayar ku za ta iya keta rayuwarku kuwa? Kwarai kuwa, kun ga wannan emergency din amfaninsa ba kawai kiran 911 bane ko kiran 'yan kwana-kwana. Ana amfani da shi ne wajen cike duk wani bayanan da ya shafe ka. Ta yadda idan ka shiga cikin matsala ana samun wanda ya san waya yana zuwa kanka zai ɗauki wannan wayar ne ya shiga emergency ɗinka ba tare da ya kira security ɗin wayan ba. Ya duba, kun ga idan kuna da buƙatar wani taimakon gaggawa sai a taimake ku. Ku biyo mu cikin bidiyon mu domin ku ga inda za ku je ku cike wayannan bayanan ku seta wayannan setukan. Za ku buɗe wayar ku sai ku shiga cikin setting ɗin wayar naku. Sai ku zo nan wajen research button din nan sai ku rubuta emergency. Bayan emergency ya bude mu kun ga emergency nan da yawa sai ku shiga na farkon nan emergency information. Sai ku zo nan add information. Sai ku zo nan a nan na farkon nan name sai ku rubuta sunan ku kamar mu ce Abdul. A nan sai ku rubuta address kamar mu ce Kofar Ruwa. Sai ku zo nan sai ku zaɓi blood naku. Jininku kenan sai wajen allergies din nan shi kuma nan za ku sanya abin kyama ko abin ki abin da dai ba kwa so kamar kalan abincin da ba kwa so ko wani dai abin da dai ba kwa so za ku iya zuwa nan ku rubuta kamar mu ce abu mai tsami sai ku zo nan wajen medication ɗinku maganin da kuke sa bari mu rubuta paracetamol as example mun rubuta paracetamol sai kuma nan wajen medical note nan sai ku zo ku rubuta kamar bayanin likita akan yadda kuke shan maganin ku ko bayani akan ku dai ku dai kuka san me za ku rubuta sai ku bar shi sai wannan gurin nan da aka rubuta add contact ku tabbatar da kun sanya number wayan wani na kusa da ku yana da muhimmanci kwarai ku sanya number wayan wani a nan gurin. So jama'a da fatan ku ji daɗin abin da na koyar sannan idan Allah ku sharing din wannan post din ga yan uwanku da abokan arziki domin su ma su gani su amfana dan yana da yakinin mutane za su ji daɗin sanin wannan kun ga kuma sai mu yi musharaka da ku a cikin samun ladan sai mun haɗa ku a next video.